ina son ki Abida, ina ƙaunar ki Abida. Na san kana suna kuma kana ƙaunata. Zan so bakin ke furta wannan kalma, kina suna ko ko kina ƙaunata Abida. Idan na tuna gwagwarmai da muka sha, sai nake ganin kamar auren nan ba zai yi ba. Ka yi sanda ka shigo, na yi sanda na biyo ka. Na gaya maka ai duk ran da ka sake kai aure baka ba kwanciyar hankali a cikin gidanka, babu shi sai dai ka gani a makota wallahi. So Ka tashin ka wuce mu je daki, ina son magana da kai. Ba sai ka ce kuma ba, dakta. Na riga na gane mijin da na aura. Gagara Gasa Ventures Nigeria Limited proudly unveils its first ever movie, Abida. Babu dalilin da zan zauna a cikin dining din nan dukkan mun je da ni da su muna shan abinci wanda sai su tafi su tashi. Babu dalili. Abida. What are you waiting for? Find out more in this must-watch movie, Abida. Yau kika daɗa tabbatar min da cewa ke da kikiya ce. Bari ki ji in gaya miki. Duk shiru-shirun nan da nake miki a cikin gidan ba fa tsoron ki nake ji ba fa. Ta ce da kikiyar ne? Ke. Assistant Director Aminu S. Bono, proudly sponsored by Idris Bahago Gagara Gasa, proudly produced by Abdul Ahmad. Abida, daga ranar da mijinki ya mutu, kuma bayan nan tun daga lokacin da aka kawo gawansa cikin gidan nan, Abida ban ga kin yi kuka ko so ɗaya ba, ban ga hawaye ya sauko daga idanki ba. Zan iya yin kuka akan komai, amma ba zan iya yin kuka akan mutuwar Salisu ba. Tunda nake tare da Salisu tsawon shekara 12, ban taɓa ji ina son shi a raina ba. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda na aure shi, ba wai don ina son shi ba. A yanzu babu wanda ya kai ni farin ciki saboda ban taɓa son Salisu ba. Proudly directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Abida. Do not just follow your head, seek for Allah's guidance.